Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau na zo muku da abu mai matukar amfani, kusan zan ce yafi komai amfani a WhatsApp. Mutum ya kamata ya san shi kuma ya iya amfani da shi a lokacin da ya dace. Ko menene shi? Ku biyo mu cikin bidiyon kusan ko menene. Amma kafin nan ina roƙon idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel da ka danna min subscribe, sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kai liking din bidiyon nan, kuma kai sharing din bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. Nagode. Za mu shigo cikin WhatsApp ne, amma kafin mu shiga WhatsApp din bari in muku bayani a takaice abin da yake kunshi a bidiyon da zan koyar da ku na yau. Abin da yake kunshi a bidiyon nan shine zan koyar da ku yadda mutum zai bi ya canja lambarsa ta WhatsApp. Misali, idan kana da wata lamba wadda kaddara a ce kana da layi ne guda 2 ko 3, ko kuma misali ma ka fara yin WhatsApp da wata lamba wadda ka siya, ma'ana layi da ka siya wanda kila ba kai rijistar sa ba, ko kuma wani dan uwanka ne baka, idan ka tashi zaka je ka dawo da layin idan ya bata zai baka matukar wahala. Kuma gashi ka riga ka bude WhatsApp da shi, mutane 'yan uwa da abokai duk da shi suka san ka. So wannan bidiyo za ta yi matukar taimaka ma wajen yadda za a ka canja lambar nan zuwa lambar da ka je ka siyo da hannunka, ka yi rijistar ta, ka ci gaba da amfani da ita a WhatsApp ɗinka ba tare da ka rasa komai ba. So hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma zai iya yiwa dalilai dai da dama za su iya yiwa kana da lamba amma sai kasance lambar nan za ta iya baka matsala a gaba, ko kuma baka so ka ci gaba da ma amfani da lambar, kana so ka canja ta. So duk a wannan bidiyo zaka gani. Dan haka ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin WhatsApp. Muna shiga WhatsApp za mu zo gurin dige-dige guda 3 din nan, za mu zo mu shiga nan gurin. Muna shigowa nan gurin za mu shiga inda aka sa account. Muna shiga gurin da aka sa account za mu zo nan gurin inda aka sa change number, sai mu danna. Muna danna change number, me suka rubuta mana anan a takaice sun ce change your phone number will migrate your account info group settings and settings. Ma'ana idan ka canja lambar wayarka zai kasance ka canja su, za su tafi kai tsaye su kwashi daga inda suke su koma. Misali, duk chatting din da kake yi da duk group din da kake ciki da kuma setting din da kai WhatsApp ɗinka zai tashi daga lambar da asali kai register line da shi zuwa lambar da ka sa yanzu ka canja da ita. So ta yaya ake canja lambar nan? So ga karamin bayani sai suka ce before proceeding please confirm that you are able to receive SMS or call at your new number. Ma'ana idan ka zo zaka canja layin nan, lambar nan naka, yana da kyau kasancewar layin da kake da shi yana da rijista, yana yi kana amfani da shi, aka turo ma sako zai iya shigowa. So if you have bought a new phone, a new number, first change your number on your old phone. So idan kana da sabuwar waya ne, ma'ana ka siyo sabuwar waya kana so ka canja lambar, to tsohuwar wayar da ka fara yin rijistar WhatsApp ɗinka da shi, so za ka fara ƙoƙari ne a tsohuwar wayar ka sa sabuwar lambar ka canja. Idan ka canja sai kuma ka zo ka kuma rijista a sabuwar wayar ka. So bari mu danna next ɗin nan a nuna muku. Abin da yake faruwa shine enter all the phone number with country code. Enter a new number with country code. Abinda suke nufi na farkon nan suna nufin ka sa asalin lambar da ka fara rijistar WhatsApp da shi. Idan ka sa sai ka ciki. Abu na biyu kuma shine za ka sa sabuwar lambar da kake so ka abin nan ɗinta ka rijista da shi. Kaddara a ce lamba ta farko da ka rijista da ita 0x0 ce, misali 1111 misali. Ita kuma wadda kake so ka canja da ita misali 0x0 ce 2222 misali. Kun gani? Misali 111. Idan ya kasance haka, idan ka gama, so kawai sai ka danna next din nan. Kana danna next, kun ga za su ce me you are about to change your phone number, sai su ce me notify contact.
abinda suke nufi a nan gurin da suka sa notify contact din nan shine idan na tashi na danna misali na sa wannan lambar ce tawa misali tsohuwa ina so ta koma wannan, so ina so duk wani wanda muke chatting da shi a WhatsApp dan uwa da abokan arziki su sani na canja lambata ta WhatsApp daga wannan lambar zuwa wannan. So shine kawai zan danna wannan abun, zan danna wannan notify din. Idan na danna notify din nan ina nufin idan na canja lambas WhatsApp suka karbi lambas, so za a tura duk wanda muke chatting da shi a WhatsApp cewar wane ya canja lambar da yake chatting da ita ta WhatsApp daga wannan lambar zuwa wannan lambar. So sai su sani, in suka so sai su dau wannan lambar naka su sake ajiyewa a cikin contact ɗinsu. So amma kana da zaɓi guda uku. Zaɓi guda uku shine na farko zaka iya zaɓar all contacts, yana nufin duk wani wanda yake cikin wayarka wanda ka saving din sunansa inda yana WhatsApp kai tsaye WhatsApp ya tura ma cewar yanzu lambar da kake WhatsApp da ita daga wannan lamba mai 0s0111 ta koma lamba mai 0222. So duk za su gani sai su canja su saving din lambarka. Ko kuma misali zaɓi na tsakiya shine contact I have chat with, ma'ana lambar da na taɓa yin chatting da ita a WhatsApp. Zai iya yiwa kana da lambobi 100 wanda kuke chatting, so wanda suke yin WhatsApp a wayarka, amma wanda kai chatting da su bai fi mutum 30 ko 40 ba. To idan ka zaɓi wanda na chatting da su kadai, to kawai na tsakiyar nan zai tura, WhatsApp zai tura wa iya mutanen da kai chatting da su ne, mutum 40 din nan ko 30 da kai chatting da su. Ragowar kawai zai bar su a haka, in sun tashi tuntuɓa ka ko kai musu magana sa gane lambar da kake WhatsApp da shi. Ko kuma na ƙarshen nan contact customs din nan. Custom shi kuma yana nufin idan ka shiga zaka zaɓi lambobin, zaka zaɓi mutanen da WhatsApp zai tura cewar yanzu lambar da kake chatting da ita ta canja daga kaza zuwa kaza. So kana gama wannan idan canja za ka yi, kana gama yi sai kawai ka zo ka danna done din nan. Kana danna done shikenan ka canja lambar wayarka daga waccan zuwa wannan. Kamfanin WhatsApp zai turo ma da code number kana sawa shikenan ka wuce ba. So wannan shine a takaice hanyar da mutum zai bi ya canja lambarsa daga lambar da yake amfani da ita WhatsApp zuwa wata lambar daban. So ina fatan bidiyon nan ta ƙayatar da ku. Idan ta ƙayatar da ku ina so in sani. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.